Muga fuskar ke ce a kyamara. Muga? Ke ma haka? My love a ƙauye. Ina wani wawwashe baki ba san ki nake yi ba. Budurwa ta ce na ƙauye ba na son ta kuma. Azu. Hoton ya bambanta dole ya dirme. Ba komai. Musa. Daga fuskar ki ke muna amfani da haske yau tashi ya haƙuri. Ba ta sha ruwa. Sha ruwa. Akwai fiye wata ma fa. Ta saba shan da ƙauye ne. Can a gwarzo take. A gwarzo take fiye wata ba ta saba shan fiye wata ba. A ina za a talla? Mun gidan TV? Episode 13 ne.